Ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cike da jama'a game da tarin matasa wacce ilimin boko da addinai suke a cikinta. Amma kash babu taimakon juna a tsakanin al'umma. Wasu yaran kuma sun gujewa wajen neman ilimi. Ƙananan yara da yawa sun jefar da karatu sun rungumi sana'a. Abin tambaya a nan, iyayen ne ba sa son karatun yaran ko kuma malaman makarantun? Haƙiƙa ilimi ginshiƙi ne ga rayuwar al'umma. Rashinsa kuma yakan jefa al'umma cikin mummunan haɗari. Ƙananan yaran nan su ma 'ya'ya ne. Idan kai musu fyaɗe ko ka ɓata rayuwarsu, to kaga ka ɓata rayuwar al'umma mai tarin yawa. Yi wa ƙananan yara fyaɗe ko garkuwa da su ba shine mafita ba. Ka kula da haƙƙin matarka, ka kuma ba wa 'ya'yanka mata ingantaccen ilimi. Ka cika alƙawarin da ka ɗauka don kare mutunci da kuma martabarsu. Wani irin mayin mutane ne ku? Na kore ku sai ku da Allah ta annabi ku daina zuwa mun gida. Wallahi za mu saka kafa ku zo ku bar kita min yaro. Malam Abubakar, ka ba mu haɗin kai ne hukumar mu aiki. In ba ka haɗin kai ba to kai in ina kuka kama da yan sanda zaka ce in ba ku haɗin kai ku hukuma aiki. Malam Abubakar, mu ba 'yan sanda bane, masu kula da ilimin 'ya'yanku ne da kare haƙƙin mata. Allah ya ji kanta. Amin. Na gode. ta cikinki saboda kawai wai wata ta ɗauki wasu 'yan ciki ta ɗan yi rainon ciki na wasu shekaru ko na wasu watanni da wasu 'yan kwanaki shi kenan sai a nuna miki an fiki iko da 'yar harkar kazanta. Wallahi tallahi bari in gaya miki, ko dai ki fita ki nemo mini 'yata duk inda ta shiga, ko kuma miki tsinannen duka a gidan nan. Ta noma ta hauka ce, ta shuka fa da hankalinta. Ta shuka da hankalinta, amma dai kai kanka ka san ba ni da kori yarinyar nan daga gidan nan ba. Halinka shi ya sanya ta a cikin halin da take ciki. Kai ka ne muka jefa ta a cikin yanayin da take ciki saboda san kuɗinka, wai kai za a baka yanke talauci. Wallahi yau za a yi ta kare a gidan nan, ko ba wai yau wai zuwa dare ko ni wannan ba, yanzu nan idan na je na nemo kuɗin uban wa nake bawa, ba ke nake kawo ba. Ki zauna ki ciki hani'an, gashi nan kin yi shirin kullum kuma ana buga miki iska ni kuma kamar abun shirin na waɗi, kullum zafin wuta yana ta karar da ni. Kai kadai kuma jiki da kake cewa na yi shirin da kada ja akon bakin ka sai dai sari itacen can. Baki na ko? Baki na ko. Kaga dakata, ni na ga maka daina dora min laifi domin ba ni na kori yarinyar nan ba. To in ba ke kore ta ba wani shegin ne ya kore ta. Ke fa sai kin nemo min yata billahi lazi ko kuma a yi ta kare da ni da ke, wallahi miki tsinannen duka a gidan nan. Ehe wai da kike wannan maganar ne, ke karfa shi ba da baya faga rago, da baya kai ga tinkiya, ba tsoro bane, shirin fada ne, wallahi tallahi shirin fada ne. In gaya miki duk wani rai mutunci da kike ji, ni nan ina sama da ke, can kololuwa nake, kuma billahi la ilaha illa huwa, dole sai an yi daya a cikin biyu. Ai rami ne, idan an tona sai an ga abu daya, da wanda ya fito in ba a gan shi ba a ga wanda ya shiga. Kuma ba za a shiga daki ba, kuma ki ci abinci ba zan ci ba.
to ranka da barka da ito malala okay to babu komi insha Allah zan yin da kace din sannan kuma zan samu dama yanzu shigo in Allah ya so to madalla nagode kwarai da gaske madalla nagode an so ta burge ni da ku taɓa yin aikin da ya ratsa ni irin wannan ba an yi ƙoƙari sosai da sosai wanda ya ɗaure min kai shine a ce iyayen yaro bayan kun hana shi tarbiyya kun hana shi ilimi kuma kun ga neman rayuwarsa kuma haku da ku halaka shi da mamaki da yawa yake dariya kuma abin mamaki abin dariya shi ne ya fitsari a wando fitsari a wando a cikin yaya a gidan jalo ni ba ku daina bani dariya duk ba wannan ba wai yanzu ina za ka yaran nan ma dukkan ko kashi gidan da ake aje ganganin yara mata a shi ta direba ya tafi zai kai shi to shi kenan to amma kuma mun yi magana da Nasirin mun shawarta ya kamata a ce yaron ya zauna a kusa da ɗaya daga cikin domin mu fuskanci halayensa da ɗabi'unsa wannan ba matsala su ɗin macin ai suna da sun san ilimin abu kuma sun san yadda aikin na gaci za su yi taimaka ba lallai sani wannan ya kamata a ce wani daga cikin ma'aikatan da ya kamata ya zauna da yaron nan don a san irin halayensa ina ga zai to kin maka kin faɗa gaskiya ina ga wannan ba matsala insha Allah zan ga inda zai sai yaran ya kuma wannan ba matsala ka ji wani abu da akan abu da su kuwa a mun yi waya da shi na ta kokarin samun sa kan layi azumi shiga ba babu akai to ina ganin kamar in mun tashi daga aiki ya kamata mu zo mu zuwa mu ga lafiya da dai Mustapha aka tura da yaron nan sai ya lafiya ba wani mutum da jin gaba da jin gaba bari yana da gaba da jin gaba lafiya su kalau shikenci ne kawai ba san aiki wanda biya shi da mun can haka yake yake zuwa da wuri ya tsaya ya abin nan da haka komai a cikin wani tsarin ke ya gaba shi saboda gata ko don saboda me habar Allah da mun je din da ina ga zai fi ya isa abin da ciki ai ba wannan magana ke damuna ba wallahi kis din matan da ke yawa kaina na rasa yanda zan bullo da wannan wallahi haka ne da ni kaina wallahi kis din yana damuna daga mu je mu ga yadda za a yi a shigar da kis din nan kotu ko monday ina ga abin da kamata a ce a yi ke ina Abdul Nasir na san bata shi da Nasirin ina suka je wallahi ban sani ba amma dai na kamar akwai damuwa so yau hello Abdul Nasir ina ku tafi ne to shi kenan sai kun dawo za mu yi police station din ne so ba ku sai kun dawo kawai ko sun je gidan arshin da ne kuma sun shiga an cewa ya tafi wurin sallah ai sai da ce da mu dawo to gaskiya ne Yes, come in. Assalamu alaikum. Sannan da jami'a. Sun ba zuwa ya fami wala alhamdulillah. ko me same ka haka yalla bai wallahi wani banzan dan daudi ne ya cire ƴaƴansa guda biyu daga makaranta
ya sasa a irin harkar da yake ta daudanci. Esther kuma ya cire ta daga makaranta wai zai mata aure. Daga zuwa wajen sana'ar sa mujin me ba a san haka. Kawai ya dauko matsami sai kaf a goshina sai jini. Haka muka fito mota. To garin ya haka ake wannan aika-aikar ku sanar da mu ba. Wallahi labai jiya ne abin ya faru fa. Jiya. Kai ku je ku haɗa tim ku je ku zo min da shi. Yassa. Ina da ta musu ba ka bari mu gama kes din mutanen waje da su mu dora kan wannan naka. Ina ga haka zai fi. Yalla bai ka san mutumin zai iya tserewa tunda ya san abin da ya faru. Wanda abinka mutumin da bai gudu ba tun jiya shine sai yau zai gudu. Mun daga abin da ya kawo mu shine magana kan magana yaran nan. Ya kamata a ce ba san ba abin da ke ciki zuwa yanzu. A ba wanda ya kira ni akan maganar. Amma yara sun jiya sun ce min akwai wani lauya. Okay. Zo kan maganar saboda haka sun sanar da shi cewar bana nan naje hedikwata meeting saboda haka amma sun ce mai ya dawo. Lauya kuma? Lauya. Bas. Ya gan shi? A'a gaskiya ban ba shi dama ya gan shi ba sakamakon bana. Alhamdulillah. Saboda haka amma na ce mar gobe da Alhamdulillah. To ai ina tabbatar maka da man karshen ta da ya same shi wani abu zai kitsa masa akai ba san kuma abu zai kasance daga baya ba. Amma tunda Allah ya sa bai samu ganin ka ba ko bai samu ganin sa ba shikenan. Ina ga abin da zai fi mana sauki zuwa gobe da safiya Allah ya kai mu sai ka hada sai kai su kotu. Idan an kai su kotu ina ga wannan zai fi komai sauki. to dan bai kana ganin cewar uwar yarinyar nan nake tunani ka san akwai ciwon kisan yarinyar nan a ranta. Kana ganin cewar za ta iya halartar kotu kuma in ta je kotun nan ba za ta ba mu matsala gurin jawabin ta ba a kotu. In dai ta wannan ne karka damu. Ina baka shawarar akan wannan babu da matsala akan wannan. Insha Allah zan yi kokarin da za a yi wannan matsalar ke tunani ba za a same ta ba. Ni abu ne ta damu da hankali yanda uwar yarinyar nan da zu ta damu da hankali fil tunani. Abin ba dani. Abin ne mai firgicewa mutum da gaske. Ina ga idan an yi kokari muka tafi kotun kaga kun huta ba za mu samu sauki kan labarin da muke gabatarwa. Insha Allah kan wasu abubuwan insha Allah. To alhamdulillah. Tunda dai kun gano bakin zargin labai ni ma sai a duba uzuri na aiko. Gaji ba. Assalamu alaikum. Mallam mun gode. To shi ke da alheri. Allah ya kiyaye. Amin amin. Allah ya kiyaye. Amin Allah ya kiyaye. Amin amin. Allah ya kiyaye. Amin Allah ya kiyaye. To shi ke. Allah ya kiyaye. Suna da masha Allah. Ka bi su. Yassa. Ka je ka tomo da shi. An gama. Ka bi su. Gidan shi dai ne? A'a baya nan. Ina fatan dai lafiya. Daga police station. Ngwana? Mijinki yana ciki? Baya nan nace muku ya fita tun da su. Hajiya mun ji kaman magana mutum yanzu kuma namiji. Wani magana ce. Ya ba malamai. Ya za ku yi mana haka? Da wanne za mu ji? Tsakani da Allah ‘yata ta ɓata kuma yanzu kun zo za ku kama mun miji. Wannan gyara za ku ko kuma ɓatanci kuke so ku yi mana? Hajiya, mai gidanki ba wani abu zamu yi ba. Da mun yawan tafiya zamu yi da shi amsa tambayoyin da za a ji da shi can ya ansa. In ya ansa zai dawo. Ku kuma muna iya ƙoƙarin mu da zamu nemo mu dawo muku da ita gida. Yawwa, hari magana da nake sani. Magana ɗan ne ita nake sani.
wasu ɗan tambayoyi ne kawai ba wani harki ke gida ka gaya miki haka. magana nake yi. Ina miki magana baki mun magana ba shine zaki wani juya ki tafi ko dai kike kirawo su. Zance kenan ji magana. Ai kai ka san wallahi idan ni na kirawo su ka san Allah sai sun tafi da kai. Tun za su ture ma nan kwanin su yi gaba da kai. Zaki faɗa ko ba zaki faɗa ba ko kuma rashin kunya zaki mun in tara miki gajiya kamar yadda na saba. Kaga na gaya maka ba zan faɗa ba ba ka ce ba juninka ka ce duka ba to sai ka da kenan na ga jini a jikina sannan in gaya maka. An ki a faɗa ba za a faɗa ba. Ba za ki faɗa ba. Ko kika ce. To banda abin kike yanzu dan Allah dan Annabi idan kika ce za ki fushi da ni. Ba ai abun kunya ne yayi. Illahi lazi abun kunya ne. Sai mu zo mu fice fita titi ya gagare mu ana nuna mu da baki ana ba su can. Sun saba yin rigima. Wa ya taba jin cikin mu da ni da ke. Wata can ma ta tusa bare mai ciki. Wani can zai iya jin sirrin ki ma ba ma ni mijinki ba. Ko me zaki iya rufe muni? Allah ya so baby. Tell me. To shikenan tunda ka san ko zan faɗa ma. Yawwa, Allah ya miki albarka. Ka san wani abu? Sai ka ɗauka mu alƙawari. Ni kon dai zan ɗauka miki. Alƙawarin ba ni mai wahala bane. Kawai abin da nake so da kai zan gaya maka amma sai an janye auren Sa'adiyya. An fasa bin wannan. Dan wallahi ban ga uban da ya isa ya hana aurar da yata ba. Babu shi ba a haife shi ba bai zo ba. Idan ma kuma wai wani kissa ce kika shiryo irin wannan kuma duk inda take sai kin je kin dauko min yata kin kawo min ita ko kuma in gasa miki aya a hannu wallahi in tara miki na ja. Na ka iya maganganu yau ka iya su. Billahi lazi gaya mu. Na ce ba zan faɗa ba sai na ji abin da ya sa kalangu zaki zan faɗa. Suwai ba. Menene abin da yake saka kalangu zaki ke kuwa wanda ban san shi ba? Ban sani ba kuma zan faɗa ba. Me yake sa kalangun zaki gaya mini? Wallahi sai kin gaya mu. Shi kuma hukuncin wanda izo ya dauki yarinya a gidan ubanta tafi da ita mai hukuncin sa hukunci ne mai tsanani. Menene hukuncin wanda ya zo ya keta haddin yarinya ya kawo ta gaban uwarta hukunci ne mai tsanani. Ba ka bude ba? Ka bude na ce. In fa kaki kwado a randa za ka shashi a rijiya. In na karya na shigo. A buhu zan sa kan wuce da kai. Dama kun ka bari a bude sai ka balle ka shigo ka gani ka ci arzikinka. Amma da ai kudin banza kuke ci wannan kurin ka ballawa. Kaga da ka bi a hankali tun farko abin da aka ce ma da baka wahalar da kanka mu ma baka wahalar da mu ba. Amma gashi yanzu mun zo ba abin da zai hana mu tafi da kai. Gashi ne ba gani kawai za a kama ni. In ka ki kwado a randa za ka shashi a rijiya. Ka bude na ce. In karya? Yi musu kisa irin tamu ta mata. Yi musu kisa irin tamu ta mata.
ke yarinya ni fa dan sanda ne. Allah ya sa ka gora ne kai ko kuma fa da waya. Ke Ƙara kwallawa da kyau. kinga Hello, sir. Okay, sir. Inshallah, I will try.